Wasu lokutan akwai wasu abubuwa masu muhimmanci da kake so ka yi da wayarka wanda suke buƙatar sai ka kunna data sannan ka yi su. Amma sai dai matsalan shine kana cikin yin wannan abubuwan kawai sai kaga kira ya shigo maka wanda wannan kiran zai dakatar da abin da kake yi. Kuma wataƙila wannan abu ne mai muhimmanci wanda baka son wani abu ya zo ya katse maka hanzari. Kamar misali idan kana voice call a WhatsApp ko kana video call, da zarar kira ya shigo kawai zai tsaye da wannan voice call ɗin ko video call ɗin har sai wannan kiran ya tsaya sannan ka iya ci gaba. Wanda wannan abu ne wanda yake da matuƙar cin rai na sani. Don haka a cikin wannan bidiyon zan gaya muku hanyar da za ku bi ta hanyar amfani da wani application da zai taimaka muku wajen ci gaba da amfani da data ba tare da kira ya shigo muku ba, domin kawai airplane mode za ku danna. Idan wannan shine farkon zuwan ku wannan channel, ina koyar da abubuwa na salban matsaloli irin waɗannan. Ku danna alamar subscribe domin samu da zarar na ɗora sabon bidiyo. Sannan ku yi liking bidiyon, ku yi sharing don wasu su gani su masu amfana. Don haka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon domin mu ga yanda za mu yi. So da fari za ka fara zuwa Play Store, sai kai searching 4G LTE. So yana buɗewa za ku gan shi da wannan logon. Gashi nan mai wannan logon. So na riga na installing. So sai ku installing sai ku danna open. In ya zo nan sai ku danna allow. Sai ku danna allow sai ku sa next. Sai ku sa accept. Sai ku get started. Allow. So da kun tashi sai ku zo wannan method 2 din. Wannan na biyu sai ku danna. So kuna dannawa kun ga yanzu yana mobile radio power. To wannan zai bani dama ko da na kunna Wi-Fi dina, so zai ban dama na ci gaba da amfani da data. Sai na zo na kunna, so zai ci gaba da garawa. Da haka zan iya amfani da data wayata normally. Da haka zan iya amfani da data wayata a haka normally kuma ba tare da an kira ya shigo min ba. So kun gani? Alhamdulillah. Kun gani? Normal ina amfani da ita kuma ba tare da kira ya shigo ba. To wannan shine yanda ake yi. Da haka idan ku ji daɗin bidiyon ku yi liking sannan ku share da yan uwa su gani su masu amfana. Masha Allah, to wannan ita ce procedure da zaka bi domin magance matsalar kana cikin amfani da data kawai kira ya shigo maka ya katse maka hanzari. Muhimmin sako da zan isar shine wannan sabuwar channel ce ta harkar technology, kuma kamar yadda kuka sani yanzu zamani ya ci gaba, komai da waya ake amfani, komai smartphone, komai akan internet. Da haka muka buɗe wannan channel ɗin domin kawo muku dukkan wasu abubuwa da suke da alaƙa da technology. In Allah ya yarda wannan channel ɗin za ta zama sanadiyar warwarewar dukkan wasu matsalolinku wanda dai suka shafi amfani da wayoyin hannu ko ma kwamfuta. Idan kuna da dukkan wani abu da kuke buƙata, kuke so a ƙara muku haske a kansa wanda ba ku fahimta ba, kuna iya ajiye min a comment na videos ɗin da nake ɗorawa. Ku ce kuna buƙatar a yi muku ƙarin haske akan abu kaza, ko kuma kuna so a yi muku bayani, cikakken bayani akan wani abu, ko kuma kuna da wata matsala da kuke fama da ita a wayoyinku wanda kun rasa yadda za ku yi ku magance ta, ko kuwa akwai wani abu da kuke so sabo ku koya wanda ba ku san yadda yake ba. Don Allah ya yarda a wannan channel ɗin insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarin mu don mu ga mun sanar da ku, mun nuna muku wannan abu. Don burin mu shine al'ummar Hausawa kar a bar su a baya a duniyar technology, kar a bar su a baya a duk wani abu da ya shafi internet, domin internet ɗin nan yanzu shine zamani, kuma duk wani abu na rayuwa yanzu ku ga yana tafiya da harkar internet da dukkan wani abu da ya shafi digital things. So don haka a shirye muke insha Allah da mu kawo muku dukkan wani abu da zai magance muku matsala, matukar dai abin bai fi karfin mu ba, tunda mu ma muna da iyaka akan abin da za mu iya, ba kuma komai muka iya ba. Amma insha Allah in dai har mun san wannan abin to za mu iya bakin kokarin mu don mu ga mun kawo mutane mun kuma warware musu matsala. Sunana Nura Ma'azzam nake cewa kada ku manta ku subscribing wannan channel ɗin tamu. Sannan idan kuna da
family and friends su ma ku sanar da su don su zo su subscribing domin dai a dinga karuwa gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.